Pompeii tsohon gari ne da mutanen cikinsa suka hallaka da magarin kafin a sake tono shi kimanin shekaru sama da 2000 da suka shuɗe sakamakon aman wuta na dutsen Vesuvius, dutse mafi hatsari a cikin rukunin dutsuna masu aman wuta wanda aka fi sani da volcano, da ya mai da mutanen garin Pompeii da adadinsu ya kai 15,000 zuwa 20,000 da dabbobinsu tamkar gumaka ko in ce duwatsu, yayin da toka ta binne gaggar jikinsu da garin baki ɗaya. A shekarar 1748 aka tono garin inda aka samu wasu a kwance a ɗakunansu sun daskare wuri guda, wasu sun yunkura za su tashi, wani kuma a tsugunne ya toshe hancinsa, wasu kuma na barci, yayin da wata kuma ta yunkura ta ɗauki ɗanta. An kuma tsinci wasu kuma a bakin fita daga garin, bi ma'ana kamar suna yunkurin guduwa abin ya riske su tare da doki da shi ma ya hallaka. Garin Pompeii na nan a ƙasar Italy, a garin Napoli kimanin tazarar kilomita 26 tsakanin Napoli zuwa garin na Pompeii. Idan na ce Pompeii, ba wai ina nufin fim ɗin da aka haska mai taken Pompeii a shekarar 2014 da ke nuna yadda mutanen garin suka hallaka ba. Ina nufin asalin alƙaryar mutanen Pompeii, wato mutanen da suka yi rayuwa a cikin garin. Garin na Pompeii a shekaru aro-aro da aka ce an kafa shi tun kafin haihuwar Annabi Isa alaihissalam. Garin ya kuma hallaka bayan haihuwar Annabi Isa alaihissalam da shekara 79. Gari ne da yake da ci gaba a duniya sosai fiye da na ko'ina. Tun daga kan dakakkun gine-ginensu wanda aka kawata su da rufin jan kwano da ya fi na yanzu kwari, wanda zai tabbatar muku da irin fasahar da suke da su na wancan lokacin, da kuma filin taron su mai kama da sinima, wato wajen kallo da za a taro domin haska wasanni ko gabatar da shi kai tsaye. Ga su da tituna tsararru, ba su bar shi ƙasa kawai ba, da layuka haɗe da tubula daga gefe mai kama da 'yar ƙaramar gada. Garin Pompeii na da injin biredi wanda a lokacin da aka tono wannan garin aka samu burbushin biredi a wajen, wanda hakan ya ƙara tabbatarwa da cewa nan ɗin wajen injin biredi ne. Suna da wajen bautarsu wato temple a turanci, da kuma kasuwarsu da suke gudanar da cinikayyar yau da kullum a kusa da wajen bautar nasu wato temple, sai shaguna da ke a bakin layukan garin a jere. Ga su da kyawawan magudanar ruwa, akwai zanuka kala-kala da ke a cikin bangon wasu ɗakunan, wasu kuma a waje. A ƙasan ɗakin kuma akwai tiles wanda aka ƙawata ƙasan ɗakin da shi, kuma akwai wasu tiles ɗin jifa-jifa a cikin banɗakunan su, wanda a cikin banɗakin ma akwai wajen magudanar ruwa wato inda ruwa zai fita da zarar mutum ya yi wanka. Suna da abubuwan awo kamar na kayan abinci da kuma madafi wato kitchen da shi ma yake da tiles jifa-jifa a ƙasa. Masana sun ce garin na Pompeii yana da ɗimbin 'ya'yan itatuwa har ma da lambuna wato garden. Haka zalika a lokacin da aka tono garin an tsinci kuɗaɗen da suke cinikayya yau da kullum wajen kashewa da dai sauransu mai kama da kwandala wato coins. Akwai gidaje masu beni wanda suka tsaru sosai, wanda da zarar mutum ya hau yakan iya hango wasu sashe na garin, har ma da hangen dutsen Vesuvius, wato dutsen da ya halakar da su da aman wuta da ruwan toka. A ranar 24 ga watan Agusta bayan haihuwar Annabi Isa alaihissalam da kimanin shekaru 79, dutsen ya sau aman wuta da duwatsu da ruwan toka, wanda hakan ya haifar da ba a ganin rana a faɗin yankin. Sanadiyar hakan ya haifar da girgizar ƙasa da lugudan duwatsun wuta ta kowane ɓangare na garin, a ƙarshe kuma ya binne garin da toka. Ta hanyar nazarin ƙasusuwan mutanen Pompeii, masu binciken ilimin kimiyya na kayan tarihi sun kiyasta cewa matsakaicin tsayi ga mazan garin ya kai mita 1.67, matan ko matsakaicin tsayinsu shine mita 1.54. Kazalika a binciken da masanan suka gudanar sun bayyana su a matsayin mutanen da suke da fata mai duhu, duhun idanu da kuma gashinsu da shi ma ya kasance launin mai duhu. Makaso 30 cikin 100 na daukacin al'ummar mutanen Pompeii bayi ne. A binciken da masanan suka gudana a kan ƙasusuwa sun ƙara da cewa mafi akasarin shigar mazan garin riguna ne masu tsawo har gwiwa tare da belt. Domin a wasu zanenuka na garin akwai zanen wasu da ake samu masu irin wannan shigar. Kazalika mazan garin su suke ado da irin gwalagwale, lu'ulu'u da sauransu, saɓanin mata da aka sani da wannan shigar. Matan kuma sun fi sanya tufafi masu lauli wato kala, wanda yake saukowa har izuwa idan kafafunsu. Ana yi wa garin na Pompeii lakabi da Sin City wato birnin zunubi, domin ana kyau zaton Allah ne ya halakar da su da saboda alfasha da kuma zinace-zinacen da suke aikata a doron ƙasa. Akalla mutane sama da 2.5 miliyan ne suke ziyartar wannan birnin na Pompeii a duk shekara. Mohenjo-daro wato tudun mutuwa a harshen Urdu. Idan na ce Mohenjo-daro, ba wai ina nufin fim ɗin India da aka haska mai suna Mohenjo-daro. Ina nufin asalin alƙaryar Mohenjo-daro wato tudun mutuwa da ke ƙasar Pakistan a gundumar Lakhanasin, yamma da kogin Hindus, wanda ya haɗa shi da garin Harpa.
wanda ake kyautata zaton sai rayuwa a daidai wannan zamanin kimanin shekara 4,500 da suka wuce. Kamar yadda na kaito muku mutanen kabilan Zik da ke kufan Algeria. Haka zalika su ma waɗannan mutanen tamkar ɗan Juma ne da ɗan Jumai, domin su ma magina ne wanda suka yi amfani da ilimi da kimiyya da fasahar su irin tasu ta wancan lokacin wurin gini da taswirar tsara gidajensu. Mohenjo-daro yana ɗaya daga cikin mayan birane na nahiyar Indus wanda suka hada da kabilar da ke ƙasar India, Pakistan, Malaysia da dai sauransu a wancan lokacin. Sama da dubbunan mutane sun yi rayuwa a wannan alƙarya mai abin ban mamaki. Kuma babban abin ban mamaki shine babu wanda yake da masaniya akan abin da ya faru da al'ummar wannan garin, wanda kawai an waye gari ne an ga gurin ya koma tamkar kufai, wanda wasu ke zargin cewa yaƙar garin akai ko iftila'i ko ƙaura mutanen garin suka yi. A takaice dai babu mai baku cikakken bayani dangane da mutanen alƙaryar Mohenjo-daro, don babu wanda ya san asalin sunan garin, sai dai lakabin da ake masa da Mohenjo-daro bayan garin ya koma tamkar kufai. A yayin binciken da masana kimiyya suke yi sun tsinto gumaka, wasu a tsaye wasu kuma a kwance, da kayayyakin amfanin gona wanda aka kera da karafuna, ma'aunai na abubuwa daban-daban, da sarƙoƙi da kayan yari da abubuwan wasan yara, wanda ya nuna cewa akwai kasuwanci mai ƙarfi tsakaninsu da wasu garuruwan, wanda haka ya nuna tabbatuwar addini a wancan lokacin. An yi wa garin lakabi da tudun mutuwa wato Mohenjo-daro, domin har yanzu na ke kayato muku wannan labarin ba a samu takamaiman shaidun da za su nuna sunan wannan garin ba. To ni dai na iya yi na wajen lalubo muku tudun mutuwa a matsayin ma'anar Mohenjo-daro. Shin ko kai ma za ka iya samun mana sunan garin da abin da ya shafi labarin mutanen garin?